Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa musulmai maza da mata, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Bayan haka yau muna tafi wajen yi muku tallan magungunan mu na Islamic chemist kamar yadda muka saba a duk sati mukan tallata muku magungunan mu. To yau ma ka ta fara shagon mu wato wanda yake a nan Abuja, Apo Dutse, Apo Municipal. So yau ma mun zo muku da tallan magungunan mu na Islamic chemist. Kamar da yadda kuke gani muna da magunguna kala-kala, idan kuka duba ga su nan dai a iya ganin idonka. Idan ku kamar yanzu za mu fara da wannan misali, kamar wannan da kuke gani magani ne na wannan na batir shawara, abin da ya danganci shawara. Yana mutanen da suke fama da ciwon shawara, so misali yellow fever, so idan suka yi amfani da wannan magani insha Allah zai taimake su kuma za a samu sauki da yardar Allah. Bayan haka ma muna talle da magunguna kala-kala, kamar irin misali alkula, maganin da ya danganci irin matsala ta rashin lafiyar sanyi, ciwon kai da irin gasmin da ciwuka, abin da ya shafi ciwon hakori da dai sauransu. Haka duka dai muna tafi da su. Haka ma idan aka koma ɓarayin maza waɗanda suke fama da karancin ruwan mani, sannan da kuma saurin inzali yayin saduwa da iyalansu, so kuma muna dauke da irin magungunan su. Gashi nan kuna kallo, magani ne wanda zai taimaka wa namiji insha Allah wajen cewa an samu gamsuwa tsakanin shi da iyalinsa. Haka dai in muka koma ɓarayin mata ma muna da magunguna ga sunan daban-daban iya ganin idonka. Sannan muna sayarwa kuma muna ba da sari, ko adadin guda nawa kake bukata duk inda kake zamu iya tura ma wa'annan magunguna. Gashi haka duk muna tare da wannan duk magungunan mata ne, wato magani mai suna makale mata, wato duka dai a barin Islamic chemist. Haka duka ga dai magunguna nan iya ganin idon ku. Duk wanda yake bukatun wannan magungunan namu so zai iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka 07038554044. sannan muna turawa a duk inda kake, duk garin da kake, duk kasar da kake, in kana bukata za mu kawo ma.